in muna sauraron kuma karatu muna kokari wajen aikata abin da ake karantar da mu. Domin yanzu kun san akwai musifa musamman ba ga gama garin mutane ba kadai, hatta ga ɗaliban ilimi. Za ka iska mutum yana sauraron wa'azi ba fa'ida yake nema cikin wannan karatun ba, ba wani abu yake shira a fadi ba wanda yake yi don ya samu fa'ida cikin karatun da ake koko don ya gyara in an bato kuskurensa. A'a, yanzu me ake so shine in ji an ambaci aibin wani ko an faɗi laihin wani. Ko mutum ya zamna awa guda yana sauraron karatu, ina ne an ka ambaci wata magana ta laihin wani ko wata magana sai in kace daidai wannan wuri sai in tura. Ni yanzu ba ruwana kamar ni na shiryu, ni yanzu ba ruwana kamar bana neman wani abin da zai amfanar da ni cikin karatun da ake. A'a, abin da nake so ina laihin wani shike, ina ke da wani yake da matsala, ina nake da bukatar in ɗauko abu zan katso a magana ta wani malami da ya kan kaza saboda wani. Ni ba na kokarin abin da ake karantar da al'umma don in amfanu da wannan karatun ko don in gyara in an ambaci laifina. Kaga wannan asalin kuskure kenan. Ambaton aibinka shi ya kamata ka fara dubawa. Mutum ya fara tunanin kansa.